bambanci tsakanin duban Allah da kuma duban Allah a wani Allah. Duban Allah kai tsaye duba ne, duban Allah a wani Allah shi ma duban Allah ne. Wato in nace wani Allah ina nufin har magani. Wace ba da lafiya? Allah. Sai ba ni da lafiya an ɗauki magani sai na sha, da nufin waye ban lafiya, da nufin Allah ya ban lafiya. Amma na nufi abin da Allah ke bayarwa a cikin ne, a cikin magani, na riƙe shi tsani na isa zuwa ga samun sirrin sunan Allah a shafi a cikin wannan magani, sai Allah ya ba wa mutum lafiya. Kun ga ya nufi Allah a cikin wani Allah, kuma Allah ya baya. To ba magani kaɗai ba, abubuwa da yawan gaske duk suna da wannan hukuncin. Kuskuren da yawa wasu suke yi, wani ya ga ya nufi wani waliyin Allah, sai a ce ai wannan mutumin bauta masa yake, idan ba waliyin yake gani ba, shi a zuciyarsa yana jin wannan bawan Allah ya bauta wa Allah, don haka da irin ibadar da ya da nufar Allah da yi, yana kallon wannan bawan a matsayin mahallin duban Allah. Kai ba bawan Allah ba za ka ji an ce wani waliyi ya zauna a wani wuri mutane suna zuwa wurin ziyara, to ai abu ne mai tushe. wattakizu min maqami ibrahim musalla, ai ba annabi ibrahim din ne a wajen ba, tsayuwa yayi a wajen ko sai aka ce a riki wajen maza ya zama wurin sallah. Saboda me? Saboda annabi ibrahim ya tsaya a wajen. Ashe wannan duban mahallin duban Allah ne, wato komawa ne zuwa ga mahallin duban Allah. Waliyi ya taba zama a wannan wajen yayi ibada, to mun san an nufi Allah ana, kuma wanda ya nufi Allah nan muna ganin cewa ahalin duban Allah ne, sai muka tsaya mu ma anan muna kamun kafa da irin wannan kokarin nasa. Ko a je a ziyarci inda bawan Allah yake kwance, duka yana dauke da ma'anonin wannan hadisin. Saboda wannan hadisin ɗan uwa yana nuna mana cewa ba wai tsantsar ijtihadinsa da kokarinsa ne yasa aka gafarta masa ba, a bayan ijtihadinsa da kokarinsa har da jinginuwa da waɗansu da Allah ya yarda da su, waɗansu da Allah maɗaukacin sarki ya yarda da su. To kuma wannan ka'ida ce zaunanniya, ba wai al'ummun baya kaɗai take ba, har a cikin wannan al'ummar Allah maɗaukacin sarki yana irin wannan ajiyar. Ai na wannan sanannen misali ne an sha ba da shi a kissar annabi Sulaiman ko da Asu bin Barkaya, a ɗauko min gadon Bilkisu a kawo ma. Ba zai yi ba, gadon da yake wata ƙasa ba ƙofar gida yake ba, matar da ta zo tana ƙofar gari, ka ce kafin ta zo na ina so a ɗauko gadon a kawo mu. Aljani ya ce zai yi, kafin ka tashi sai cewa aljanin ba na bukata, ina son wanda ya fi ka gaggawa. Asu bin Barkaya ya ce ka ɗan ɗaga ganin ka cikin sakan ɗaya kafin ganin daga ƙasa ya dawo ƙasa, ka ƙifta idanka daga sama ya dawo ƙasa, kabula an yamtar da ya laika tsarafu na kawo gadon. A cikin sakan ɗaya fa daga wata ƙasar zuwa wannan ƙasa an ɗauko gadon an kawo shi. Sai ce to lallai na da kai kafin ya ƙifta idansa, kafin ya ƙifta idansa sai ga gado a gaban wa, a gaban annabi Suleiman. Da ya ga gadon da ya ce falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi. Wannan ai baiwar Allah ce, waye ya yi aikin? Wani mutum ne gashi a gabansa, amma da wani ya yi aikin sai ya ce aikin na waye? Ai ka'ida shi ne duk wanda ka ji ya ce ya nufi bawan Allah, shafe bawan Allah ake aje bawan shi Allah ba Allah madaukakin sarki ɗaya. Shi bawan Allah babu shi, sai a tabbatar da Allah ba bawan ne Allah ba, ba bawan ne Allah ba, shi bawan mahallin duban Allah ne. Da haka in aka nufe shi sai Allah da hukuncin da yake yi ana. Wannan kuma ba a tauba ba, a komi wato matsala ce da kawai masu shiganta suna shiganta ne da menene ake cewa adon gura. Misali mutum bai san kawai ya take ba, shikenan kawai na ga wasu a gaban kabarin wani bawan Allah, shikenan sai na ce ai kawai bauta masa suke, Allah suke roƙo. Amma shi kuma wannan bawan Allah ya yi wa Allah hidima, kuma suna kyautata masa zato. Wallahu a'lam.